Kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa. A shekara ta 1923 an yi wani tsoho mai suna Tanko. Tanko manomi ne, sannan mai jajircewa akan aikinsa. Wata rana Tanko ya je gona. Wannan tafiya tasa ita ce makasudin faruwar wannan lamari, sannan ita ce farkon farawar wannan labari. Tanko yana da yara guda biyu, Sule da Sani. Sule da Sani sun kasance masu bambancin halaye. Ku biyo mu. Kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa.
kamar da wasa. Kamar da wasa, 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 kamar da wasa. Kamar da wasa, kamar da wasa. Ai ni budurwa ta waya take so in sai mata. Dan haka kuɗi nake bukata. Ai ni duk lokacin da ya je wajen budurwata cewa take in dai ba ni da kuɗi gaskiya an haƙura. Kai baka san wani abu ba. Bayya kuɗi ce. Baka san wani abu ba. Ni kullum na je wajen budurwata sai ta leko ta ga inda kulli ta zo, in ba kulli ta koma. Haka da ina samun kuɗi aure sai landa. Tilas kuɗi za mu nema niki. Kai ka sani ai ko ta halin kaka ne. Gaskiya dai. Gaskiya. Dole mu neman su. Assalamu alaikum. Bari ku ji ana labari neman wani dinari ne. Duk wanda ya samu wannan dinari gwamnati ta ce za ta bashi miliyan 100. Dole mu shiga mu nemo abin nan. Ko da tsafi sai mun nemo abin nan. Gaskiya. Ko ta halin yaya. Kawo kwani budurwata ta huta. Shikenan su Maryam sun huta. Sai mun aure su. Kai da ka san doka abokina Allah shine. Yanzu ina za mu samu wane ne boka anan za mu je za mu samu tsafi. Bokan da baya wahala. Allah ina za mu samu boka. Kai ni zan kai ka hanya. Za mu je kenan. Za mu je. Yaushe za mu shiga? Nan da ran Monday ma ai ta yi. Kai ku dakata. Ina gaji wani abu a gun babana. Ina jin labarin nan na ɗauko shi. Bari ku ga aikinsa. Ya bace wannan ya fi mu shiri. Alquran ku zo mu tafi. Ku zo. Musa! DPO ne ya ce in gaya ma an haƙo wani dinare kuma ba a san hannun wa yake ba, an ce dai yana hannun wani bawan Allah kuma an ba mu wannan patrol din in mun fita duk wanda muka gani mu harbe shi mu taho da shi. Okay. Sakon kenan kuma daga headquarter yake. No problem. San babban aiki ne. Ba matsala no. Khalid tun ɗazu sai magana kake ban fahimci abin da kake nufi ba. Matsalar zan gaya maka. Yaya kai za ka yanke hukuncin da ya dace. Ba zan cire Mujahid daga cikin 'ya'yan gidanmu ba. Kwalin ai ba ɗaya bane. Kaga matsayin ma ba zai zama ɗaya ba kenan. Duk wanda ya fika kwali a hannu sai ya fika matsayi wannan. Menene abin da aka rubuta a ciki? Rubutu ne da banza da wufi. A cikin gidan nan kowa ya san abin da kike. Kina nufin kowa ya saka min ido a cikin gidan nan kamar yadda ke ma kika saka min ido? Masu iya magana na cewa ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. An yi kududduba kuma an yi kulle-kullen da duk yanda za a yi a raba farin ciki tsakaninsa da bakin ciki, sai dai kuma a inda linzamin yake tabbas igiyar gudun zaton ba kai inda ake tunaninta ba. Mai kyau. Wace ce kuma mai kyau? Wannan ba hurumin ki ba. To yaya kai da saura Giris me za ka yi da wata? To amma ina da haƙƙi a kai ko? Kada ki manta ni mijin mace huɗu ne. Ban gane me kuke nufi, ina za ku je? Ya kamata ki je a duba kwakwalwanki domin ku kin fara haushi kuma kare aka sani da haushi.
nisan dare. Sanin kowa ne cewar aniyar biri ba ta wuce kan bishiya, haka zalika duk daɗin abinci bai kai da yanda biri yake jin daɗin ayaba ba. Nisan dare. Wallahi yau sai dai ko ni ko ke. Ya kamata ki iya bakin ki. Kar ki kuskura ki wannan gangancin. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Ke ba kowa bace face mara galihu. Tashi ki fita ki bar gidan nan. Nisan dare. Ina batun alheri. Ya yi Khalid ne fa ya mara. Ya da shi suka tafi yawo. Ni fa bana son shishigi da munafici. Kada ki yarda da ita, lallai akwai wani mugun hali cikin ranta. Kawai ta zo tana ƙaryan ciwo ko kuma sai ku biye mata? Nisan dare. Lissafinta ya wuce na mai kodo, lissafinta ya wuce na mai kididdiga, lissafinta tabbas ya kai inda ya kai, sai dai kuma biyan bukatar a nan ne gizo yake sakar. Nisan dare. Kwamarat ya dawo yayin da ni kuma zan ga bayan su ga baki daya. Tare da mummunan hali irin naki. Baki da wani tasiri anan. Azalima. Mashirin shirin Yusra AGM Bashir, daukar nauyin shirin Yusra AGM Bashir, labari da kuma tsarawa Yusra AGM Bashir, wanda ya bada umarni AGM Bashir, darakta mai dogon zamani. Kada ki kuskura ki taba ta. Nisan dare.